Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a cikin wannan chata mai suna Jarumai TV. A yau muna ɗauke da jerin jaruman Kannywood wato na masana'antar Kannywood da suka rasu tun daga shekarar 2022 har zuwa shekarar da muke ciki a halin yanzu ta 2025. Wanda mafi akasarin jerin jaruman Kannywood ɗin sanannu ne a masana'antar Kannywood waɗanda sun shahara sosai kuma sun ba da gudunmawa waɗanda ake alhinin rasuwarsu wato rabuwa da su da suka rasu suka bar duniya baki ɗaya. Za mu kawo muku ɗaya har zuwa 15 a cikin wannan bidiyo namu wanda dukansu muna musu fatan Allah ya ji kansu, Allah ya yi musu rahama baki ɗaya. Amma idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun makamantan bidiyoyinmu da suka danganci jaruman Kannywood zalla a cikin wannan tasha tamu mai suna Jarumai TV. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu da kai mai albarka, ka kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin jin gaba ɗaya jerin jaruman Kannywood ɗin bi da bi a cikin wannan bidiyo. Wanda maza da mata na cikin masana'antar Kannywood mafi akasari waɗanda suka shahara kuma aka yi alhinin rabuwa da su wanda suka rasu suka koma gidan gaskiya, wanda a cikin wannan bidiyo kamar yadda muka sanar da kai za mu kawo maka guda 15 kaɗan daga ciki kenan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin jerin jaruman. Wanda ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara da jarumi na farko wato jarumi mai suna Ahmad Tage. Jarumi Ahmad Tage sananne ne a masana'antar Kannywood kuma fitacce wanda ya shahara sosai a masana'antar Kannywood. Domin kuwa jarumin barkwanci ne mai ɗaukar hoto a masana'antar Kannywood. Ya rasu a shekarar 2021 bayan yin doguwar jinya wanda ya jima a asibiti kamin daga bisani ya rasu a cikin wannan shekara ta 2021. Misrarun baka manta ba, Ahmad Tage dai jarumi ne na barkwanci sosai wanda an yi alhinin rabuwa da shi, musamman ma jarumai masoyansa da suke matuƙar kallon bidiyoyinsa da kuma shirinsa da yake gudanarwa. Domin kuwa jarumi ne wanda yake matuƙar nishaɗantarwa da ilmantarwa gami da wa'azantarwa a wasu bidiyoyin nasa. Wanda jarumi ne ita kanta masana'antar Kannywood tana wato alhinin rabuwa da jarumi Ahmad Tage. Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama. Ba tare da wata lokaci ba za mu koma jarumi na gaba wato Suleiman Alaka. Wannan jarumi ne na masana'antar Kannywood, duk da dai bai shahara ba kowa ne ya san sa ba a masana'antar Kannywood. Amma ya ba masana'antar Kannywood gudunmawa sosai fiye da ba a tunani, kuma ya yi wato fina-finai da dama a masana'antar Kannywood. Suleiman Alaka dai ya rasu ne a shekarar 22 ga watan Yulin 2022 wanda mahaifinsa shi ne mahaifi a gurin Bintalo ta cikin shirin fim ɗin wato Daɗin Kowa. Domin kuwa shi ma jarumi ne da ya daɗe a masana'antar Kannywood kuma ya ba harkar Kannywood gudunmawa sosai, wanda a halin yanzu akwai 'yarsa ta cikin sa wato Bintalo ta cikin Daɗin Kowa, ita ma tana taka rawar gani a masana'antar ta Kannywood. Shi ma ya rasu kuma a halin yanzu za mu ce ya kai kusan shekara 3 kenan da rasuwa. Shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama baki ɗaya. Sai kuma jarumi na gaba wato Nura Mustapha Waye. Hakika tabbas Nura Mustapha Waye ita kanta masana'antar Kannywood ta yi wato alhinin rasuwar wannan shahararren darakta na masana'antar Kannywood mai matuƙar basira da ƙwaƙwalwa kuma mai matuƙar bawa harkar Kannywood gudunmawa. Shine daraktan shirin fim ɗin Izzarsu wanda ya rasu a shekarar 2022 ne da daddare bayan ya dawo daga gurin aiki, wanda ya kwanta kawai sai gawarsa aka tsinkaya da safe ya rasu. Domin kuwa yana ɗan zazzaɓi, shine zazzaɓinsa ya tasan masa da tsakar dare. Domin kuwa zazzaɓin nasa ba irin zazzaɓin nan ne da yake kwantar da mutum ba, kawai dai Allah ya yi shi ne ajalinsa. Nura Mustapha Waye dai shine daraktan shirin fim ɗin Izzarsu wanda kuka fi sani da gashi na kusa da shi shine ya ɗauki nauyi a halin yanzu ya ci gaba da wato daraktan ɗin shirin fim ɗin na Izzarsu. Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma. Sai jaruma ta gaba mai suna wato Saratu Daso, wacce mafi akasarin mutane aka fi sananta da Saratu Gidaɗo. Jaruma ce a masana'antar Kannywood wacce ta yi fice sosai a masana'antar ta Kannywood fiye da baka tunani duba da yanayin acting ɗinta. Ita ma za a iya cewa a wasu bidiyoyin nata jaruma ce ta barkwanci. Domin kuwa jaruma ce mai matuƙar ba da nishaɗi sosai a masana'antar Kannywood. Ta rasu 9 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 bayan ta yi sahur sai da safe
kawai aka ɗauko gawarta, domin kuwa tana fama da ciwon ciki wanda irin ciwon cikin nan ita ma ba wai ya yi worse da yawa ba, domin kuwa har wani bidiyo ta saki a daren ranar da za ta rasu na ganin wato watan idi kenan, inda ta bayyana cewa bata gano wata ba, kuma a haka ta yi sahur ta kwanta, washe gari da safe kuma Allah ya yi mata rasuwa, wato Saratu Gida da ta rasu a 9 ga watan Fabrairun 2024. Ubangiji Allah ya ji kanta, Allah ya yi mata rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma in ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai jarumi na gaba, fitacce kuma shahararre wanda aka fi sani da El Mu'az. El Mu'az dai jarumi ne ko kuma mu ce mawaƙi. Jarumi ne fitacce kuma shahararre a masana'antar Kannywood mai matuƙar basira, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman Kannywood da suka rasu aka yi matuƙar alhini da kuma jimamin rasuwarsu, duba da yanayin a yadda suka rasu da kuma abin da ya sanadiyar rasuwarsu. Jarumi El Mu'az jarumi ne wanda ya rasu a shekarar wato 4 ga watan Disamban 2024 a gun bikin Auta Waziri, wanda suka je gurin bikin bayan harbal ma ya yi, an gama ƙwallo kuma sai ya ji cikin shi yana yi masa ciwo, inda aka garzaya da shi asibiti. A wata majiya an ce jarumi El Mu'az an ƙarasa da shi asibiti, a wata majiya kuma an ce tun kafin a je asibiti jarumin ya rasu, wanda ya rasu ne a gurin bikin wato Auta Waziri da aka gudanar a 4 ga watan Disamba 2024 a gun bikin wato Auta Waziri, wanda matar Auta Wazirin 'yar uwarsa ce, kuma Auta Wazirin abokinsa ne, abokin aikinsa ne. Shi ma dai El Mu'az ya rasu, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, in ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sai jarumi na gaba ba tare ɓata lokaci ba, wato mai suna Aminu S. Bono. Aminu S. Bono fitaccen darakta, ko mu ce fitaccen darakta producer a masana'antar Kannywood, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda aka alhinin rabuwa da su domin sun rasu a time ɗin da ba a yi tunani ba, ba a yi tsammani ba, duk da dai an ce kullu nafsun za'iqatul maut, dukkanin mai rai mamaci ne. Aminu S. Bono ya rasu a shekarar ya rasu a 20 ga watan Nuwamba 2023, wanda ya rasu ne bayan ya dawo gida, inda gurin aiki ma ya fita a daren da ya dawo gida, inda ciwon ciki ya tasar masa da tsakar dare, shi ma ya rasu. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma. Sai jarumi na gaba, wato mai suna Kamal Aboki. Hakika tabbas wannan jarumi har yanzu ana tuna sa a masana'antar Kannywood baki ɗaya da kuma dukkanin wasu wato masoyansa na social media. Yana ɗaya daga cikin jerin jaruman wato manhajar TikTok da suka fara ɗaukaka, wanda daga bisani kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa, domin kuwa yana kan ganiyarsa Allah ya ɗauki rayuwar wato Kamal Aboki. Kamal Aboki dai ya rasu ne a 16 ga watan Januwarin 2023, inda yake kan hanyarsa daga Maiduguri zuwa Kano, inda suka yi accident a wannan time ɗin, Allah ya yi masa rasuwa, wanda wannan rasuwar tasa ta girgiza dukkanin wani wanda yake wato social media da kuma jerin jaruman Kannywood da kuma manhajar TikTok ɗin ma baki ɗaya. Shi ma ya rasu, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya yi masa rahama, Allah ya sa in ta zo mu cika da kyau da imani. Sai jarumi na gaba, wato mai suna Abdulwahab Awarwasa. Abdulwahab Awarwasa jarumi ne sosai a masana'antar Kannywood, kuma darakta ne, producer ne a masana'antar Kannywood. Jarumi ne shi ma za mu iya cewa kamar na barkwanci, kuma a wani lokacin yana shiga irin ta 'yan daba a wasu fina-fina, domin kuwa shi ma jarumi ne mai ma'asasin irin kamar jan wuya haka a masana'antar Kannywood. Abdulwahab Awarwasa ya rasu ne a shekarar 2023 bayan fama da ciwon ƙoda, da dalilin rasuwarsa kenan a wannan time ɗin, wanda shi kansa an yi matuƙar alhinin rasuwar wannan darakta, kuma a lokacin da shi ma kansa tauraruwarsa ta fara ɗauko haske a masana'antar ta Kannywood. Ta misrawa duka ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya yi masa rahama baki ɗaya, in ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ku ci gaba da bibiyar mu, kuma ku danna mana alamar subscribing domin samun wasu bidiyon namu daban-daban da suka shafi jaruman Kannywood zalla a cikin wannan bidiyo namu, kuma a cikin wannan channel ta Jaruman.